jiya ya amsa waya ta 24 hours da take bugo ai kura ta san kada wuri yaka kwana 24 hours waya ta in dai ba yanzu da zan wa'azi in rihe awa ga guda ba da an kare in ko kwana zan yi ban rihe waya haka nika barin ta amma in dare ko ka bugo ban dauka don ban yadda ka yi disruption din kwana na amma in sai ta waye in naga ya kamata in buga ma sai in buga ma in naga miss call don haka waya ta 24 hours bude take in baka etuwa ka bugo in kana da magana mai Bello Yabo ne ba Abdul Jabbar ne matsoraci ba to shi ne Bello Yabo yayi alfasha Bello Yabo yayi zagi la ilaha illallah muhammadur rasulullah yanzu mutumin da kadibin sayyidina Abubakar as-Siddiq ya gunduma mai zagi ya dibi sayyidina Umar dan Khattab ya gunduma mai zagi ya zagi Usmanu ya zagi nana Aisha matar manzo Allah ya zagi Hafsa ya zagi Anas dan Malik ya gabi sahabban manzo Allah duk ya zawai shi kace Bello Yabo Allah da ya ɗebe mai yan kogo albarka inda ba cikin masallaci na ba da na maimaita wannan kalma da na faɗi sun kace wai na yi zagi wannan ba kuwa kalma ce ga Bello Yabo ga yini ina iya maimaita ta sau 100 me ya matsayin wannan kalma da sun katar da hankali a kanta lamam ba sai na tuba ba albarka ɗaya na nisanci ka ba'ira Allah zai yahe mai wannan to amma ku saboda you are inexperienced babu da experience shikenan yan shi'a sun yi kwayo da yan kogo wallahi ya alfasha wallahi ka dan dai makatun banza gaba ya Allah Kaduna to shi kenan ko an haka mu rubuce an kace satin ga mu biyu an kawa ziza satin ga da ni da limamin makka su da isi ita ko an ka samu wata ja'iran mace duk ake yan shi'a ne tana larabci ka da gaske ne ashe iska ce wai Sheikh su da isi yayi huduba masallacin haramin makka ya soki waliyul ahadi Muhammad bin Salman don haka an ka bari sai da ya koma gida Muhammad bin Salman ya tura askarawa an ka bi shi gida cikin mata nai gaban ƴaƴa nai gaban makwabta an ka yi mai duka an ka bashi mugun kashi sannan an ka yi awon gaba da shi haka ita an ka yi ziza yau sai ta Bello Yabo yayi alfasha Bello Yabo yayi kaza Bello Yabo babban wai yanzu na koma babban mallami ga ƴan kogo don a samu kafacewa na yi ba da babban mallami Sheikh Bello Yabo yanzu na zan Sheikh shikenan kuko waɗanda ba ku da abin kun ka kama biyu wallahi wagga magana Allah bai kamata ya faɗe ta ba to tunda bai kamata ya faɗe ta hito ko ba ta hito ba ta ho mai shaida cikin ciki na tunda bai kamata ya faɗe tunda bai kamata ya faɗi to mai shaida cikin ciki na tunda kai ganin ka bai kamata ba sadda na faɗi ta shaye-shaye ne kai kun sadda da shaye-shaye bisa hankalin kai na da faɗi kuma komi hasada ka baka cewa Bello jahili ne ai bai sani ba don haka da gangan na faɗe ta kuma ban yi nadama faɗi ba kuma ni ina da yaƙinin haurin Allah ban da zunubi ko ƙwara azara taba ni an kai ni rama wahana in yi rama ai an ka taba ni to aya guda ayoyi nawa gare ni da Allah ya yi mini izini an taba ni in rama to yanzu duk dai mutumin da macin da ta tsuguna ta haihi Bello Yabo ai ta san ba ta haihi lalataccen ɗa ba a zo a zagi Bello Yabo a zagi uwaye ne a zagi kakanni ne a game zuri'ar mu gaba ɗaya a zagi kuma ka ce in yi shu wallahi imani na bai kai in yi shu ba in tsammanin ku imani na wallahi imani na bai kai a yamin wannan zagi in yi shu ba ko yi shi wallahi ina bashi amsa don haka maganar cewa akwai wanda ya bugo mini ina ganin ko hankali ne ya tashi saboda surutun da ya ga ana ta yi sai ni yi mai iri ne shi ko sai ya kashe waya don ya san ba wai kuskure bane ko rashin sani da ganga an kai kun ba bari za a yi ba
to Allah ya shiryar da mu don haka kun gani aikin yan shi'a ne da yan kogo su ganin suka sun samu kafa komi ba su samu ba wallahi har da rubutawa yanzu wannan malami shi ake ɗaukar karatu ga to ba ka a ɗauka gara a ta ɗauka ga ubanka kada a ɗauki karatu garan ce ja suka kai su inda ubanka ya faɗa musu karatu in yana iya ubanka bai iya kai baka iya ba ubanka bai iya don haka mika ana zo ɗaukar karatu garan to amma kun san wani abin ban mamaki Allahu akbar ku yi kabbara ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. 'Yan shi'a sun cika social media da 'yan kogo. Bello Yabo ya yi batunci, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi gamci, Bello Yabo ya yi zagi, babban malami ya yi kaza ya yi kaza. Ni dai ban ce musu ko kalau don ni ka san irin 'yan bidiyo yanga 'yan gunta ya bani ni wa'azin kwarai ni kai ba da guntun bidiyo ko in ta abin ga in kare kaina da sauransu ni magana ba ta tsuwa bayan shekara 10 ina iya wanke ta in mai shi ta kamar yau an kai ta in ba da amsar ta don haka ni ban rawar jiki an kai sai na ba da amsa suna nan suna wannan iya shege sun cika social media da yaya wallahi sai ɗaya ga bala'i ya hito musu tsakakkai sai ga audio an aiko min daga Kano cewa Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne kun ji shi ko ba ku ji shi ba kun ji shi to wanda duk bai jiya ba in an ta kai te ko ina ya tsaya a sa mai don haka yanzu bari mu ɗauki kalmar da Bello ya bai haɗi ba ta da kyau alfasha ce don Allah da ita da cin takashi wahimu ne to an ce Audu Jambiri takashi yaka ci takashi kuma dama mu wannan ba bakon magana wallahi da daɗewa mu mun sani ai yana cikin abin da ya sa ni so mu zauna da shi kun ba shi ɗaya ba har magabatansa ita suka ci ba na faɗi ba yace Muawiya halaye ne an ka faɗi cikin jama'a gara kare cikin nace ya faɗi in faɗi na ubanai don haka rufa ce kawai ake yi kuma wannan magana ba Bello ya balle a cika jiya yawa mutane kazahi yawa mutane kun ba ƴan izala sun kai balle a ce makiya Audu Jambiri wani dan Tijjaniya yayi ta dan Tijjaniya kuma ya bada dalili yace Audu Jambiri ya lalata yaro yayi luwadi da yaro har ya lalata mai dubura police station ta fage yace duk mai so ya tai police station ta fage file na nan na Audu Jambiri akan case din da yace su ƴan Tijjaniya su na zo sun ka an su Audu Jambiri sun ka ruhe magana sai cikin zuciyata ne ce a lokaci yana faɗa da ƴan izala sun dauka dan uwa ba san dan iska na ba to yanzu ya ku ƴan kogo mai gidanku an ce ta kashi yaka ci don haka yanzu da alfashe Bello ya bada tattancin ta kashi wacce ta sauki to kuma hayya kuna nan tare da shi in an zo ɗaukar karatu ga mai cin ta kashi mika hana a zo ɗaukar karatu ga Bello Yabo Allah ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba shikenan Allah ya ba su amsa ku koma hitowa da wata kuma ku hito da wata Audu Jambiri jama'a kowa ya jiya ta kashi yaka ci liwadi dan liwadi ne kuma shi wannan mai bada labari yace ba yaro ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba hudu ba biyar ba waɗanda an kai cases da Audu Jambiri nan cikin garin Kano suna da tabbaci kuma duk za su fito da su kuma yanzu za su ɗauki waɗannan cases su kai kotu ka amma dai an shammace ku in baku ji wannan labari ba wallahi an shammace ku duk wanda bai da shi da an tashi ya tsaya yana nan cikin wayata da Kano an ka turo min shi saboda ganin irin shegantakar da suka yi abin ya ya alfasha an ka ce yanzu ga magana alfasha ga alfasha nan mai cin ta kashi yace dan luwadi ne rantsace yace sannan shi mai labarin yace bai taba ganin mace iskar mace fasika ba irin uwa Audu Jambiri irin matan nan ne da ake kira kwatara ya samu ba gari zaki to kaga kwagiri abin zuba naira uwa Audu Jambiri kenan duk wannan sati da suka wannan shegantaka a rubuta na a hankalinku ya tashi wai ku an ce malle wai ina yi alfasha to duniya tashi za ta yi ana na yi alfasha duniya tashi za ta yi sai mito yau duk kuma ce waɗancan ayo duk kuma ce waɗancan hadisai shikenan yan shi'a sun hi wayewa da yan kogo kaskantattu sun hi wayewa kaga mutane ta bugo min mallam ba mu ji daɗin ce to kai baka yi daɗi tun da ba ubanka an kaɓata ba
ai mallam babba hake nice to don ina babba shi yasa aka zagin ubana don ina babba in kyale wahana in karami yawa babba abu babba ya rama wahana nice kwatanta girman Bello Yabo da girman waɗanda zagayen rama da girman Allah tabaraka wa ta'ala da mushrikan Makka. Duk Makka akwai ɗa mai basira irin manzon Allah, akwai wanda ya fasahan manzon Allah duk Makka. To kafiran Makka ke zagin manzon Allah, Allah bai bari ma manzon Allah, Allah ke rama mai. Don mi Allah bai kyale su ba a cewa waɗanga ai ƙanana ne, ƙananan kiyashi ne a kyale, don mi aka kyale su Allah ya bada amsa da kai ne. In Allah na bada amsa mika hana ma Bello Yabo ƴan an zarge da abu ya bada amsa. Cewa babba hake wa babba to ai kai ka dauka babba su masu waɗannan magana su dauken babba ba don inda sun dauka babba su zage ni ba. Ina babba yake sannan ina karanci yake ga dan iska. Duk wanda ya nuna dan iska ne ana ce mai karami ai babu dan karami ga dan iska. Don haka a heto a nuna mai ɗan iskan nan ƙarami ne sai a shi sannan sai a daidaita sai a zanna. To abinda ba su gane ba waɗannan abubuwa mutane sun ɗauka yanzu an kai su tun an kai su fa wallahi ni har namance da su kuma duk wannan bala'i da kajiya yini guda ne shedan ne kawai ya kiɗa turu ne lokacin nan an kai abubuwan duk cikin yini guda ne mangare bana yi an ka taru duk an ka roƙi juna gafara duk kowanne mu da su can duk sun mun amince da abin ya faru to ina jin yan kogo su shiga nan sai sun ka lalabo sai sun ka ce sun ka tura suna ganin kawai sun to mi sun ka tura ba kwanan gaba ne ai amince da abin sai ga wani wawan dan jarida ya bugo mini waya gar ta malam suna nawa ne ina aiki da gidan rediyo kaza naji abin da ya faru don haka shine nake so in hira da kai nace kai hira da ni hai ce nace kana da mata yace shekara kuna da yan aure yace mun hi shekara 15 nace don Allah kun taba samun sabani da ita yace sosai nace tsakaninka da Allah ka taba daukar rahoto kakka gidan rediyon ku yace a'a nace to ni don ka mai san sakare abu ka faruwa cikin iyali na kace kai hira da kai ka hadi halan ba musulmi yake ba wai halan dai kafiri kake wai kadi wai dan jarida ya bugo mi wai hira da ni amma shi mata ta yana cin yana samun sabani amma bai taba hadi ba kaji wannan renin wayo ya boye kullum mata ce ta bata mai rai sun yi amma bai taba yin rahoto yau rahoto jama'a da ni da matata ga abin da ya faru bai taba ba kila don ya ji an ce mahaukaci nake na dangin mu dangin hauka ne shi yasa ya dauka mahaukaci ne sai in hira da shi ta ya faɗi ai hauka hasada ce ba hauka ta hakika ne ba kuma ba ni ba ko annabi an zarga da irin ta ga masallaci nan waye limamin sa ni an taba sa mahaukaci limanci don haka a haukar da aggare mu ta hasada mun rinjaye mun gagari maza to sanda dukkan rinjaye miza a ce ma ai mahaukaci ne ba a ce manzo Allah haka nan ba to irin ta ba wai hauka ta hakika ne ba don baka taba ganin na kunna ma gida na wuta ba baka taba ganin na tara dukiya na kunna mata wuta ba baka taba ganin na bugi shekarun nika ba labari ba shekarun da ni na da'awa ban taba sa hannu ni buge wani ba to ina hauka take garan to Allah ya shirye da mu don haka abubuwan da kun jiya da rubuce-rubucin da yan shi'a da yan kogo sun kai ku yi disregarding ɗinsu wannan duk shirme ne waɗannan abubuwa can da baya sun ka faru kuma an wuce wurin kada ku ɗauka wai ana nan cikin matsalar mu wallahi har mun mance da ita kuma yini guda ba ta yini biyu ba yinin da abin ya faru ba a kwana ba sai da an ka zauna an ka fahimci juna an ka roƙi juna gafara to dan kogo kana ga wani hannu yanzu in kana da zuciya ga mai gidanka can an ce luwaɗi yake zo ha kare shi an ce uwa ta karuwa ce ba gari zaki ce rarraba ta kai cikin gari zo ha kare wa Audu Jambiri kuma an ce duk yanda ta haifa duk tsinannu ne ba mai albarka duk yana cikin audion duk zan samu ku yanzu ku jiya duk yanda ta haifa ba mai albarka an ka bada misali da babban shiyayen Audu Jambiri
an ka ce mata ta tana zaune da shi ta gudu ta koma gidansu da bala'i ya yi mata ya ta koma gidansu rashin lafiya an ka ɗauke ta an kai asibiti ko da likitoci sun ka bincike ta ya zurɗe mata baya yaya Audu Jambiri akwai albarka ga wagga zuri'a ya za a yi su yi albarka yaya nai ya lalata mata baya likitoci sun ka ce a kirawo iyayenta a kirawo mijinta an ka aika miji ya ƙi zuwa ya san abin da ya yi iyaye sun ka taho an ka ce ina miji mu aika ya ce bai zuwa an ka ce to wallahi kun ji halin take ciki kunya ta jiya ba ta yi waɗa muku bayan nan nata duk ya lalace don haka za mu yi mata magani amma maganin banza ne sai an raba ta da shi tun da ya gane daɗin ɗuwayyu ba bari zai yi ba don haka ku raba su magaji da yaya nai gashi da cikin wayar Bello Yabo don haka da abin da sun ka watsa game da Bello Yabo da wanda Allah ya sa an ka watsa duk cikin wannan sati wahimuni kaga Allah ya rama mana da ni da su da si an wasu da si an ce an tika mai kashi an yi awon gaba da shi ni ko an ce na yi alfasha na yi kaza ba Bello mai Allah nake ba to duk gashi Allah ya ba su amsa don haka ni a su da sun sakwato ko ga 'yan shi'a to Allah ya shiryar da mu